turka shi ana wata ga wata. Tabbas wannan shine babban dalilin da ya sa mai girma sarkin gabas ke ƙoƙarin ya tirsasa Abba Galadima wato ya saki Sumayya a cikin wannan shiri namu na fim ɗin Labarina. To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan sharhi dangane da jin yanda dalilin da ya sa kuma shi mai girma sarkin gabas ɗin yake ƙoƙarin sa Abba ya saki Sumayya a cikin wannan shiri namu. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai ina ƙara ma 'yan uwana wato masu bibiyan wannan gidan TV nawa, ina ƙara musu barka da yau. Kamar dai yadda kuka sani, wannan kafa namu mun ƙirƙire shi ne wato saboda yin sharhi game da yin wannan fim na Labarina. Yanda kuma shi mai girma sarkin gabas wato yake ƙoƙarin ya sa Abba Galadima ya saki Sumayya. Kuma idan muka duba muka gani za mu ga yanzu sakin Sumayya ba shi bane mafita. Saboda muddin ma aka ce yanzu Abba ya saki Sumayya, to Sumayya fa ta ƙara faɗawa cikin wani tashin hankali, cikin wani ƙalubale, cikin wani damuwa da wani matsala, wanda kuma hakan zai iya jawo wani abin daban ko ta iya rasa ranta ma. Ku duba dai ku gani yanzu haka mahaifiyan Sumayya tana nan a gadon asibiti wato tana kwance dalilin wannan abu da ya faru. Ita ma kuma gashi rashin lafiya ya buge ta. Abun fa babu sauƙi. Sai dai mu ce kawai Allah ya ba su mafita, ya fitar da su a cikin wannan ƙangi da suka shiga. Ku duba yadda Kilishi take ƙara zaƙewa. Da ana ganin kaman za ta saduda, to amma kuma abin nata ma ƙara ci gaba yake yi, ba wai baya yake yi ba. Yanda kuma ita Amira ta fara saduda, da ba ta so ta faɗa ma 'yan sanda ƙarairayin da Kilishi ta shirya mata ba. Amma kuma haka nan ta yi amfani da wannan dama ta shirya wannan ƙaryan da aka faɗa mata kuma ta gaya ma 'yan sanda. 'Yan sanda suka hau suka zauna, duba dai da yanayin cewa su ma mun san 'yan sandan an ba su kuɗi ne maƙudai. Gashi kuma har izuwa kotu aka tafi don ai ƙoƙari a ga an kawo ƙarshen ita Sumayya. Tabbas Sumayya tana cikin tashin hankali. Kuma gaskiya bai kamata a ce yanzu sarkin gabas ya juya akalan shi ya koma nuna shi ma bai damu da Sumayya ba. Tunda wannan furuci da ya fara yi akan cewa tunda dai bai kamata a ce matan Abba ana tare da ita a kotu ba, ana magana akan cewa ta yi kisa, ya kamata a ce ta zama tsohuwar matar shi ce. To kun ga mene yana nufin cewa Abba ya saki Sumayya kenan. Kuma tabbas sakin Sumayya zai ƙara da wani ƙura. Yanda kuma Firesido kullum shi kuma yana cikin tashin hankali, yana ganin cewa kamar fa shi yana ɗaya daga cikin wanda suka zuga Sumayya har ta je ta yi wannan abu wanda babu kyau kuma ma babu daɗin ji, babu daɗin faɗa. Sai dai kuma mun san cewa Sumayya wannan abu da ya faru da ita ba ta yi da niyya ba ne, ƙaddara ne ya faɗo mata, kuma ƙaddara yana kan kowa. Amma wannan ba wani damuwa ba ne. Yanda Sumayya ta dage da addu'a, tabbas za mu ga Allah zai kawo mata ɗauki kuma zai ba ta mafita. Yanda kuma shi ma Abba Galadima tabbas hankalin shi ya tashi. Da ka kalle shi ka san cewa yana cikin wani matsala. Shi da kanshi yana furici akan cewa tabbas fa idan aka ce mishi sai ya saki Sumayya, to bai fa san yadda zai yi ba. Ya ma rayu ba tare da Sumayya ba, wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gare shi. To kuma gashi dai shi mai girma sarkin gabas tabbas yana so Abba Galadima ya saki Sumayya. Kuma mun san cewa shi Abba Galadima baya ƙetare magana mai martaba. Kuma muna ganin tabbas zai iya rubuta wannan saki a tare a wurin, tunda a lokacin da ita wannan ƙanwar nashi ta zo tana tambayan shawara, ai tana gaya mishi cewa ya yi ƙoƙari ya yi abin da mai martaba ya umarce shi da ya aikata.